yana saurin fushi kuma a lokacin da ya fushi sai ya dauko wani irin mataki. Babu shakka wannan kidnapping ne. Da gaske kidnapping ne kamar yadda ka faɗa. Kidnapping? Ko nawa ne na yi alƙawarin zambe? Kidnapping ne. Kidnapping kuma? Kuma suspect ɗin farko. Abin da ya yi mana ko karensa zai iya yin haka. Kina zaune da mahaukaci a matsayin miji Madina. Ban taɓa ganin mara imanin miji irin mijin ƴar uwarkan nan ba. Zuciya ce ta ɗibe ni. Na yi nadama abin da na aikata na gaya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba'asi ba'asi ba'asi. Ita ce ba ta nan? A'a, mun yi waya da ita fa kafin na fito, ta ce tana gida tana jira na. Ina ta je kuma? Ki koma inda kika fito. Ki koma inda kika fito nace. Get out of my house! Get out of my house! Kafa? Mutum ka kashe kake so ka je ka jefar? Ba ni na kashe ba. To waye kashe? Idan har ka yi fushi, kada ka ɗau mataki a lokacin da kake cikin fushin. Ka bari sai hankalinka ya kwanta, sannan za ka iya ɗau kowane irin matakin da kake so. Tun kwari. Atan kofi nake so. Ni yar sari ce. Wa ka hado mun da wancan da yake da wancan duka tarkato ka hado. Ke banu waya ta. Ke ba mun tinga na aikin sa kuma za ki soke kirin da abin da zai. Jefar waye ba dauka mushi waya ta yi ba. Bakin ku daya. Za ki ce wani in saka mata zaka? Ni ma zaka daura min satan ne saboda na tona asirin sakarci irin naka. Ke? Ni kike cewa sakarai? Idan ka saki kamare ne sai na je na nemi gidan ku na tsauka ma uwar kamare. Ko ruwan ba. Maza kura ta fito da musa ta fito. To Allah ya ba ku rasa. Da musa kuma ta danne ta ta kwata da karfi ba? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru? Zaka ta ce kuma kuɗi ne a ciki. ₗ400 ne da 50. Sai kuma wayoyi na da za su kai kimanin ₗ70,000 a ciki. Barauniya. Me yasa kika zaɓi sata akan koshi sana'a? Ba ni na zaɓi sata ba, sata ce ta zaɓe ni. Za ka taɓa rauniya? Ina waya ta da kika ɗauka? Sai ki na dama ɗora min sata da kika yi a rayuwarki. Sata uban kowa ma yana yi, gwamnati ma tana yi. Don kin ja mana rabonmu? Har ta mutu ba za ta yi satan da iyayenku suka yi ba. Ai wasa ce mun waya ta. Ni ba a haka da ni. Dan haka a rufe mun kofar nan ko ce ta miƙo jakar ta kawai a cajo. Ga waya ta nan. Nadiya gaskiya kina kunyi ta. Duk inda muka je sai kin yi sata. Ban kaɗa fulan nan ki duba min sarƙa ta tukunna. Ba babu sarƙa.
babu wallahi anti Khadija na ransa da girman Allah wallahi ban dauka miki ba wallahi Allah barauniya magana fa nake miki
an kashi kabar gidan ku da kuɗi siyoti ban aka kawo wannan wata irin jaraba ce dan Allah dan Annabi kai shikenan kullun sai an yi masifa da bala'i sannan kake jin dadi sai ka ce Iblis ni ne ma Iblis din ni kike cewa Iblis ni ke billahi da zaki shiga tai tai idan ba haka ba wallahi zan yi maganinki daga yau ma na hana kallon TV a gidan nan duk hakurin da nake da kai a cikin gidan nan sai ka hada min da masifa da bala'i Hadiza kike yayi ni Hadiza kike yayi ni wallahi igiya aurenki ba a bakin komai take ba ina iya tsinka ta kai ba tsinkawa ba ballawa ma ina iya giwa to sai me ni ban da kaddara ma da yake zaune da ni a gidanka da titi ne yayi gaba to ai zaki iya shure kadara eh yanzu ma zaki iya shure kadara inda kake kike matsoraciya ya zaka shigo gidan mutane kai tsaye ba sallama kinga bana son takura da miji gidan dan uwa na ne ina da ikon da shigo duk lokacin da na ga dama saboda haka ban san sa in diyo ranka wai na mutumin ne bai tashi bane ai yana rufe ɗakin sa ne saboda irin ku irin mu ko irin ki to bari na gaya miki duk a tarihin gidanmu babu mai halin biyar to a tarihin su waye ne aka nuna cewar akwai masu halin biyar to ya sani ba sai halali ba gani ba ya ishe kaka bari in gaya maka ba za ka zo ka same ni a gidana ba ka ce za ka ci min mutunci kana ji na okay har ma ya zama gidanki to bari ki ji bai mutu ba balanta na har ki tunanin zaki mallaki gadan sa zaka iya faɗi duk abin da kake so ai ni dama ba a tsayaya auro ni ba kuma ni ban da kaddara ma me zai sa na zabuna da ba kauyen dan wannan ka a dama me dace da ke ba amma ai kin dace da duke sa ko ke kinga babu wani fifi kaddara zaki mana mun san komai haba ina zaka kuma nake ji wani abu ba dai a nan me kake yi ne ka aje ya san da fawo mutina abinci sannan ka zo ka dauka wai kai zaka je ka ci ba zai yi ba ka aje abincin nan da mijina na dafawa ai ba kai na dafawa ba wallahi wannan shi ne a cikin dimbin dukiyar yana wallahi sai na ci wannan kin gaje komai ke dalla maka Ina zuwa. Yari? Ha, na. Na. Ke tunda nake jiran fitowar ka fa. Fitowa. To ai. Magana ta kici ai da bandaniya. Yau kuma da miki saki hira? A ba alaji. Tana fa ina da haƙƙi a kanka. Dan mun zauna mun yi fira da ni da kai laifi ne. To ki haƙuri. Yanzu lissafi nake. Idan na kammala lissafin zan zo same ki a fani sai ni kira. Kin ji? A ka bani in taya ka lissafi. Duke tawa. A ban yarda ba wallahi ji ki. Kai, tabi,
zan bari kakan maro wata. Wato baya ma tsoron mutuwa ya riske shi cikin aikin nan shi ɗaya ya zan mushe. Ka, gaskiya mutunan Allah ya shige shi. Ko matsala? A'a. Dan Allah Hajji Yakubu da ke hakuri. Wallahi har yanzu kuɗin ne ba su san ba wallahi. Haka kika iya kina zauna katin gida amma kullun baki an watan komai sai tsiya. Hajji Yakubu rake da. Kin fi kowa sani irin zaman da nake a gida. Banda abin da nake zaman jira ma. Ai da tuni na daurawa doki na tirdi. Na ga miki abin yi kin tsaya kina kallon ruwa sai ki ta yi. Ni fa ba ni da damuwa ki tabbata kin hada mun kudaden nan kafin nan da sace. Hajji Yakubu rake ke da mu insha Allah zan yi iyakacin kokari na in gara hada miki kudin. Kin ji? Insha Allah. A ci gaba. Munafikar Allah, ci gaba. Ina jin ki. To abin da kika faɗa a kunni na naji. To sai me idan ka ji? Au. Dama magana da mutane suke gaya min ashe gaskiya ne? Ni ina ganin ƙarya ne to yau na ji daga bakin ki. Na tabbatar kuma gaskiya ne. Shekara nawa muke zaune da kai? Ni ba aihuwa nake yi balle a ce rabo ne ya zaunar da ni. Idan rabo bai zaunar da ke ba. Jarmiya. Kaji farfesu wayna koi da kike ci a cikin gidana ai sun zauna ba a yunwa ka dan kole ba ni ko na dauko ki a yunwa lokacin da na dauko ki a gidan ubanki kina cin abin da kike ci anan eh a lalle haka kai ya gori to ai ni dama ba a yunwa ka dauko ni ba ba a yunwa ka dauko ni ba banda abin ka ba me ya bun burgewa a gidan ai sai girman gidan baka dauko ni a yunwa ba a haka ka dauko ni bando a gidan ka ma na lalace lokacin da dauki siririya ce ke da idanuwa kamar bakara amma gashi nan yanzu kin yi kiba jibin ka mun yi dubi da kika zama to dukiya kawai ni nazo ne ka bani jari saboda ni na gaji da wannan zaman wahalar da nake da zaman bakin ciki da nake kawai idan zaka bani jari ka bani shine ba zai yi dan uwa na mai arziki kuma ni ina wahala kama wannan akwai dan banza ni wannan iska ne dauki jarin ya bani kai idan zaka je kai ilimi ka je kai ilimi ba zai yi da ni da kai mu tashi a tutar babu ba gaba ɗaya mu tashi a jahilai ni jahili kai jahili wannan ka je kai kai ilimi ko nawa ne zan biya maka makaranta amma wallahi ba zan magana jari mun gama da kai ba zan ba kai kai sai ka rika maganan karatu kai karatun kai kawai ni ka bani kuɗi na je na jajari ne ma na dogara da kai shine kawai kuma ba za ka bayar ba kai ka ga mutane ba za ka bayar ba tunda kana da ƙarfi sai ka zo ka kwaci jari tunda ni ma kwata jarin ne wani guri ko ba haka ba idan za ka karatu ka je ka karatu idan ba za ka karatu ba kuma san inda dare ma in ya fita ka rufe mu kofar gidan nan an gaba ko kana sauraron magana ne kai kai halin alhaji sai kai hakuri baka wadi mai dan uwa kace gare shi in ya baka jari batun banza ne ballantar ai sai ka wadi mai ko ka rabu da shi kawai
ai sai ka fadi dan ba kani kake gare shi ka rabu da shi nace in ya baka ko makwabci ne ai ba wani batu bane ba ko ka rabu da shi na rantsi da Allah diddaren dadewa wata rana arzikin ai hannu na zai dawo gaskiya ka fadi gaskiya ka ai aiya ai ai ya fanta mai kaya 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 ka kaya kare ni kai Ayya! Salamu alaikum. Ah, ku kuma kowa ya haɗu ku? Ba da nan fitowa ne. Eh. Yanzu na zan. Ban gane ba. An yi yamma da kare. Ina za ka da sassafa haka, Alhaji? Ko kudin kefe ne baka bani ba fa? Ni fa matsala ta rike kenan Hadiza. Da an yi magana kuɗi. Kudi kudi baki da aikin yi sai kudi kai ni fa wanda kudin nan ina ma naga kudin ni ban gane ba to yanzu ni ya kake da ina daji idan kin matsa ki ranta min lokacin da Allah ya huwace min na samu kudi sai in baki laji abun har ya kai haka amma fa ai duke ne hallo dan Allah ku yi hakuri wallahi ga nan tafi yanzu nan zan alaji in kana rayuwa cikin duniyar nan zaka ga abubuwan ban mamaki to ni ban da kaddara ma me zai zauna da ni gidan wannan matsolan ba kauye ba komai ai na kusa cin magure na ba komai ido ido kai ido Yare? Me yake faru Alhaji? Yo kai zan tambaya, kai da aka biyo. Ai. Ba biyo ne aka Alhaji. Ina cikin bandaki. Kana jika a da ku. Ka san mu na miki. Ban gama abin da nake ba sai na bazan mu na to. Kadi kajal. Kai amma gaskiya akwai sakarin banza. Akwai katin banza wallahi. Yanzu da ina da hawan jini ko kuma wani abu fa. Da yanzu ba na yanke ciki ba sai dai ku kai ni asibiti. Wa ya kai kana tunanin cewar an biyo nami. Alhaji. Nami ki ne. Kura ka gudu gare ni. Zaki. Na bi shi a daji ya gudu. Kuma a ce wani cikin gida ya biyo nami. Namiji baya gudu sai dai a guje mu. Je ka buɗe mu ƙofar Allah zan. An gama ne. Eh o yawa zan yi baki. To idan ka ga baki sun zo sun ce nan ne gidan Alhaji Garbati. Yawa to ka buɗe musu ƙofa. An gama. Yawa. An gama ne. Kai an gama ne. An gama ne. Hajjaju baki kun kai ne me wannan dan Allah ilu wannan ban taba jin turare mai kamshi da irin wannan Allah ya koke da ke kai rufe mun bakin kun na ma buzu ai tunda mai gidanka ya auro jinsin Larabawa kai kanka in ka fita sai an ce kana kamshi saboda ga yau gidan nan sai kamshi babu doyi babu ware saboda mu bamu san kazanta ba Ayya Allah ya kawo gidan Alhaji Garwadi amarya rauda sai ki bismillah ki shigo bismillah ah ah malama dan Allah bayan Allah wani ko bata kuka yi ne a ah, abun mata ba nan gidan aka ce mu kawo ta ko ba nan bane gidan Alhaji Garba mai atamfa ba kwarai ko nan ne magana ta kare nan ne gidan amaryar mu wannan wani sabon salon kishin ne ko kuma wata kullaliyar aka shirye mana huce mu shiga Ku shiga dun! Ku shiga dun! Da kai yake magana ba! Ku shiga dun! Ilimi ya wannan kuma! Hajjaj, haka nan ga tsaunin gansu. Alhaji ya ce zai za a yi baki.
rufe min baki dan Allah tsohon magulmaci ai na ga da ka kura mata idanu sai ka ce zaka haɗiye ta a hajjaju namiji niki duk namiji bai ganin mace mai kyau ya kauda ido sai ya duba ya ji dadi cikin rai ko baki gane eh tsinanu ba tsinanu dai ai cikin mazan ma tsinanu ke daura ido akan matan da ba nasu ba kai karyan Allah ka bi sannu sai na kauda kanka yanzu nayi sanadiyar komawa ta a gadan ba a ce wannan miji a zagi namiji a kwana lafiya kai sai ka ce ma namiji ka bi sannu ka ji ku Allah ka bi sannu eh lalle ai shi ma alhajin da ya dauko ka ya kaka nan shi ma mahaukaci ne kai ma banza ne kai ne mahaukaci ka ci ubaka Allah kaci ubaka nake ma kada ka kai ne mahaukaci ba hunda kaci ubaka kaji mun shigo ba mu san inda za mu shiga ba wai ni ina ɗakin amaryar ne ma wai sai ku je ku sa ta inda kuka jera kaya da dukkan alamu ba ki san irin matan da mijinki ya auro ba matar da mijinki ya auro shi wane kuma da kin san kudin da ya kashe kafin ya auro yar uwanmu zuwa nan gidan da sai kin tsara mana saboda ko shi ma ya ce mana kudin da ya kashe ya ninka abinda ya auro ki sau goma kin ga ko a zuciyarsa ya fi son Rauda sau goma ke ki tauna maganganunki in ba haka ba ni ma zan fitar da manyan maganganu na wallahi tallahi ba tauna yaya bar magana da ita mun riga mun yi waya da Alhaji yace mu zabi duk ɗakin da muke sa a cikin gidan nan mu sata ko da naki ne zamu fitar da kayan kin sakata ta uba ni za a wakaruwanci wallahi tallahi ba ku isa ba dukkan ku ke ba za ki farin ciki ba ma daga yau za ki haɗa jini da larabawa ke ma ki fara ƙanshi ɗan na jina shi kuma da ma ɗan tashi yake ke rufe min bakinki don Allah kun ga ni ba sai kun kai ni ɗakinta ba ga ɗakuna nan da yawa a gidan nan a zaɓi wani a saka ni kai ni kuma kai ni ɗakin mijina kawai yanzu kai magana ya ni kun ga ba mu da lokaci kuma tashi ko karfe dubu za ka kai maka shigo gidan nan ba ba zan kwanta ba sai na jira ka ai wannan ai rai ne lokaci Hajjaji har zuba bacci ba eh da ba zan yi bacci ba ka so ka cika ranka ba babba ka ko eh to wato shine da ka tashi sai ka je ka auro wata kuma sannan sai aka kata a gidana gidanki yaushe muka yi jejjene da ke akan wannan gidan na mallaka miki shi kuma rubuta a takarda Alhaji ai ko ba a rubuta a takarda tsawon lokacin da muka dauka da ni da kai ya tantance a ce gidan nan ya zama mallaki na ke rage murya yanzu ko bi ne kai kauce nan dan Allah matuci kawai kinga ni fa gaskiya duk wannan abun sai da ke haƙuri ni kaina ba san raina bane kin san kadara an tazo dole ai haƙurin banza haƙurin wofi ni dai wallahi an riga an tuce ni kuma wallahi tallahi bazan yarda ba wallahi bazan yarda ba dakata ba na hankalin ki nan na shi ki ba na hankalin ki kin ko san irin mata da na aura mace ce mai dan ƙariran kyau shuwa wato idan za a kawo su ma akwai wani wanka da ake musu na musamman yanzu kina ganin ta yadda kika san yanzu ta duro daga sama za ki ga ta ƙara kyau ni kake ga wannan ba nan ba yanzu me yake ka zo da shi a leda au wannan kaza amarya ce ya kamata ba zan ƙara san ji ba ta kuma kaguwa tabbi kazan ma ba da ni ba aka siyo ba kenan alhaji alhaji ya a shekarun baya ke mafakin ci taki kuma yanzu ki ƙara cin rabon wata ai ba zan yi ko na'am a kin ji ta kosa bari in sauri ne
Alhaji Assalamu alaikum. Baiwar Allah, lafiyar da sassafa ka? Sorry, baki san da baku. Kan wa amaryar ki ce? Rauda. To sai kuma aka yi? Sai ai mata sanni da zuwa domin shi ba ƙuyena buƙata a karrama shi. To masifa ai a gidan kuka bayyana kuma sannan ina muku albishir da saduwa da masifa daga yau har san da kuka bar gidan nan kuma sannan bari in ga miki ni duwawu ne dole a zauna da ni kada kuma ki manta ni ciwon ido ne dole ai hakuri da ni kamata mu je ki tsafa ɗakin da kike so amma banda na da namiji a'a dakata Alhaji wai ni kam mata nawa ka auro ni mata ɗaya na auro ta kuma ya zama ɗaki ɗaya sai kaka tabbi kai idan fa bala'i kike nema yanzu zan shiga ciki ni da muka saba yi da ke kuma zan shige yanzu mai duk abin da ke so mu yi yanzu sai ki rika abu kamar matar da ta ƙone aka idan ni ban ƙone ba kai za ka yi hauka na gaya maka Kai, kar fa ki biya ta kuma ɗakin. Ita, ita. Wai ke biki taɓa Su ka burinsu idan suka auri ɗa namiji, su mallake shi. Burinsu idan suka aure shi, su rika juya shi ne kika san ana juya masa a canja. Duk wata mace mai hankali mai wayo, idan ta ji an ce za a auro mata matar shiwa, to tattara ina take take ta bar gidan. Saboda ta riga ta san duk wani abu matar shiwa ta riga ta fita. Na yarda yanzu a ce a yi duk abin da ya kamata. Hajiya Hadiza kenan. Ai su babu boka babu malam. Idan suka riga suka kadan da na ɗa namiji to me fitar da shi sai dai Allah. Saboda haka ya kamata ki zauna shirin zaman bora a cikin gidan nan. Ina gaya miki kenan. Kun uba. Gidan da na daɗe ina gurin mallaka zaki ce har wata ta shigo ta zo ta cire ni a ciki. Haba Hajiya Kubura. Dan Allah ki tofa yawun bakin ki. Wargi ma ai waje ya samu. Bari na gaya miki. Macen da Alhaji za ta auro a kawo ta a gidan nan har ta bani tsoro. Wallahi ta san kanta. Aljana ce kawai ba zan iya zama kishi da ita ba. Kin ji na gaya miki. Okay. To shi kenan. Zan sami malam nayi. Amma sai dai kuma na ga abin da kamar wuya gurguwa da hangen nesa. Yanzu ni gaba ɗaya na bar komai a hannunki. Ƙwaƙwalwata gaba dai ban sanya zan yi ba. Ƙwaƙwalwata ta taushe don Allah don Annabi ki taimake ni duk abin da kika ga ya kamata a ce a yi. Gaskiya ƙawata kin fara ba ni tsoro. Kar ki je min wurin malami. Kina ce na aiko? Na sanya zan yi. Ki bar ni kawai. Na sanya zan yi. Ya haka? Kai kuma ba ka shigo min gida ba sallama. Ba ki san ni ba ko? Yaya na ne? Ya riga ni tawowa daga ƙauye. Ya shigo birni, ya kuɗi kawai. Ƙanin sani a haka? Wa ɗaya ma uba ɗaya kwa. Mun ma nake ji, samu girki ne ma koya. Zauna bara ka maka. Hanan! Hanan! Wannan kan
zauna mana. Kuzo kuji labarin sai kuzo kuji labarin Garbati. Ni na rasa ma irin farin cikin da zan yi. Tabbas kina da sa'a a duniya. To yanzu yaya jikin naki? Na warke fa. Ba wani abu nake ji ba sai dan tashin zuci. Ai wannan dole ne. Sai ciki ya girma tukunna zaki daina jin irin wannan abubuwa. Ni yanzu abin da nake so da ke. Ki kula da kanki. Wannan ce dama da zamu mallake dukiyar Garbati. Saboda haka bana so ki sakace kuma kar ki sake ki sarere da wannan cikin naki kin ji ko ita fa matan nan har yanzu bata girgiza ba tana nan yanda take daram sai ka ce wata mayya wannan fatata ta kare da zarar kin dire da a gidan nan dole ta san nayi domin gida ya zama naki dan yi kokallan shi ma ba na sani dan bakin shi har wani wari yake na ce miki ki kwantar da hankalinki zaki daina jin komai ke dai Allah ya raba lafiya muna nan muna addu'a ai raka ne zaki gurin malami na wajen malami kuma haka ne amma ka san amarya ta dana aura eh ai ta samu juna an sani ba sai yanzu to me zai kika gurin malami kuma tunda ka samu abin da kake nema Allah ya cika maka gurin ai shi malamin ne yace da ban aure abin da saka kake nan ma an yi abin cikin gaggawa yanzu gashi nan maganar shi ta tabbata ta zama gaskiya domin ya ce min dama za akwai rabo tsakanin da ita ka san gaskiya ni ina son haihuwa amma